Soyayya daga Allah ce, ka samu naka amintacce, har aje ma kai dace, ku je ku zauna ku yi zance, kusa nake ce mai dace, rayuwa da ke kuma riba ce, za mu zauna. A bar iskanci, a bar karuwanci, a bar ballagazanci, a je a yi aure. Shawarar nan na gaji da jin shi a social media. Na ji shawarar ku, zan je in yi aure. Aure na ranar Asabar mai zuwa. Color of the day, purple and black. Venue, anywhere you see canopy. And please, if you are coming, idan za ku zo, everybody should come with a husband. Ku zo mun da miji, zan yi aure. Ha!